Farhan Top TV gidan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Labarai daga Kannywood. A yau ne jaruma Hafsa Idris ta yi magana a kan raɗe-raɗin da ake ko kuma mu ce cece-kucen da ake ta yi a social media kan fitatta zuwa ƙasar waje, wato zuwa ƙasar Dubai. Idan za mu iya tunawa a baya akwai jaruman da suka fice zuwa ƙasar waje kamar su Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Fati Washa, Laila Labarina da dai sauransu. Ana ta raɗe-raɗin Hafsa Idris ta fita ne domin yawon shakatawa. Ana ta kace-kace a kanta. To daga baya Hafsa Idris da dai ta ce ba za ta yi niyan magana ba, amma in ta yi magana ta ce fitar ta zuwa ƙasar Dubai ba shi da alaƙa da zuwa yawon shakatawa. Ta fita ne domin harkar business. Dan za ku duba tun da ta dawo ba abin da take posting a shafinta na Instagram illa takalma na maza da na mata, kayan kicin, kayan sawa da dai sauransu. Hafsa Idris ta kara da cewa na fita ne zuwa ƙasar waje domin in samu ido kan harkar kasuwanci na, saboda harkar fim ba abu bane wanda zaka dogara da shi. Da fatan masoyana za su gane kuma wannan raɗe-raɗin da ake ta yi a daina a kaina. Na gode. Wannan kenan. Domin samun zafafan labaran namu ku ci gaba da biyo mu Arewa Farhan Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.